Wato wani zama ne an yi conference tsakanin General Abdurrahman Tani da kuma shugaban kasar Mali wato Assimi Goita, General Assimi Goita da kuma Captain Ibrahim Traoré shugaban kasar Burkina Faso. Sun yi affair conference tsakanin su General Abdurrahman Tani da kuma Captain Ibrahim Traoré. Idan kuka diba za ku ga image kin ga sunan wanda sun yi wannan affair ne a ranar yau. Affair ne wanda sun kai shi wanda kuma suna ganin juna, ana magana da juna, suna tattaunawa tsakanin su. Jama'a mu yi ma kasashen mu fatan alkhairi. Wato akwai abubuwan da ba sai an fito an kace an giya mu ɗan ƙasa ba, kamar yadda mun kaji a bakin shugaban ƙasa General Abdurrahman Tani. Wannan abin sun yi shi amma dai babu abun da ya fito na labari ko kuma kis ko kaɗan wanda ya fito kan abun da an tattauna ko sallama wata abu ka ba a sha ba. Hotuna kawai sun ka fito suna yawo, har yanzu babu abun da ya fito. Wannan abin sun yi shi ne a ranar yau tsakanin su wanda sun ka tattauna wa junansu. Jama'a mu sa kasashen mu yanayin yankin Sahel a cikin addu'a kawai. Wani irin fata za mu yi mu waɗannan shugabanni na Ubangiji Allah ya taya su riko wannan mulkin da sun ka rike, kuma sannan abin da ya bani ya sa ni ji daɗi a rayuwa ta shi wannan afirkin da ake yi na conference ba kowace ƙasa ce ba suke yin shi, musamman Afirka ba ko sai gashi yau yankin Sahel ana yin shi. Jama'a yau shugaban ƙasa da shugaban ƙasa guda uku sun haɗu suna afil, ana ganin juna ko menene ana tattaunawa akai. Wannan wallahi abu ne na farin ciki. Shugabanninmu Allah ya ɗaga su. Wannan fa afil da suke yi fa, wanda ko da ma akwai wani abu ana so a ga juna, ba sai ka ɗauki jirgi ka je wata ƙasa ka yi minti nawa kan ka je kuma ka zauna a abin da sannan a tattauna kuma ka ɗauko jirgi ka dawo. Wannan ma abu ne wanda alhamdulillah. Jama'a musa yake sai addu'a kawai, mu yi musu fata alkhairi. Insha Allah sai mun ga alkhairi ga kasashen nan namu. Burin duk wani dan Nijar kasar ta ci gaba, burin duk wani dan Nijar ya ji an ce kasar shi ta ta wani. Wannan shine burin mu. Insha Allah za mu cimma burin mu bi iznillah. Mubarakan Nijar. Partage la vidéo les gars, c'est très important. An yi affaire yau tsakanin Abdurrahman Tani da kuma General Assimi Goita da kuma Captain Ibrahim Traoré. Wani irin fata za mu yi waɗannan shugabanni namu na yankin Sahel.